Wato abin da wannan dan majalisar yayi ya burge ni, abin da nake so kai ku taya shi da addu'a. Allah sarki ku kallo wannan bidiyo. Gaman din shi an shiga a cikin sati ɗaya an shiga ni a Funtuwa local government Mr. Speaker. Yanzu duk sun kusan mutanen nan an ba su dama sun gama zabura duk garuruwan da ke gehe mu. Yanzu Funtuwa sama da wata hudu Mr. Speaker babu ranar banza da ba su zuwa su dauki mutum ko su kashe su wuce. Shi yasa na ce ya kamata a bani dama in yi magana. Kuma muna dan fama da wata matsala guda ɗaya Mr. Speaker, yan uwana yan majalisa. Duk sadda aka ce mutanen nan za su ci karansu ma babbaka, amma duk sadda wani daga cikin gari ya ga barawo ɗaya daga cikin barayin nan aka yi amfani da makami aka kashe shi, da kyar sai an yi kusan shekara ɗaya sannan a kwace shi a nan sai Katsina saboda ya kashe barawo, amma barawo ya zo ya kashe sama da mutum 1000. kuma tun muna zaune muna kallon wani abu Mr. Speaker. Shin sai ai magana a ce ba za kwanakin bayan jibi yayi magana an ce wulakanci, an yi wulakancin in ba mu aikin mu ace mana dole ne ya kana wakilcin mutane ana kashe su ba za a baka dama wannan shugaba kake tsoro da ba za ka yi magana akan shi ba, mutane na cikin bala'i. Gwamna kwanan ne ya hito ya ce mutum ya amfani da haƙori ya cizo ko ya sa danko ta fure miki ga wanda yadda aka yi ma Borno Mr. Speaker aka tura jirage suna bala'i, ya kamata ka tsana a tura wannan bala'in da muke ciki ya yi na Borno yawa Mr. Speaker. Kullum ko jiya haba ko je Mr. Speaker akwai abokin zai shiga gida ya tada barayi a cikin gari wanda bala'i ne muke ba da shi kuma gida ya zauna ana cikin bala'i sai a ce ba za a yi magana ba.